Soyayya tana kullowa sakamakon tunanin da muke yi. Soyayya tana kullowa sakamakon tunanin da muke yi. Cewa mun dace da juna, muna faɗawa soyayya da mutum ne. Idan kuma ya fahimci cewa zai iya taimakawa ci gaba rayuwar duniya, buɗe naziri mu abubuwan da suke sawa soyayyar da mace ke yi wa namiji ke disashewa. Kasancewa namiji ya zambawa mace, wato idan namiji ya zama zai iya mamace komai. Kamar yin mata wanki da shara, ko kuma ya zama ɗan aike. Wani zai yi mamaki cewa ta yaya za a mata suke son namiji da yake kyauta masu to dalilin kowa. Shine yawancin mata suke son namiji. Namiji ne mai ƙarfin zuciyar namiji, wanda ya yarda da kanshi, sannan ba sa son namiji mai rauni. Kaga kuma kasancewa ba wata mace, na tabbatar da cewa namiji yana da rauni. Don haka shi yasa namiji ya zamba wa mace. Hakan kenan yana nufin za a zama namiji marar ƙarfin zuciya. Stiboy soyayya.